bari in gaya muku wani sirri ya mu faɗa don ya yaɗu saboda manya su ci. Wani zai tambaya wai me yasa aka mai da hankali akan jihar Zamfara ɗin ake ta kashe mutane aka hana zaman lafiya wurin. Wato akwai wasu ne daga cikin manyan ƙasar nan, lokacin faɗin sunansu bai yi ba amma na san su, manya ne kuma 'yan arewa ne da suna da ra'ayi. Akwai arziki ne a jihar Zamfara, ana ɗiban gold, ana ɗiban kaza, akwai kayan wato arziki na ƙasa, na cikin ƙasa da ake tono ma'adinai. Don haka su suke da hannu wajen ɗiban wannan kayan arziki, suna fitar da su waje, suna samun dukiya. So idan aka bar mutane hankalinsu ya kwanta, ai kaga za a rinka ganin ana fita ana kaza har za a yi magana. To yanzu sai aka mai da wurin a tada hankalinsu, yanzu ta rayukansu suke da gonakinsu tukunna da awakinsu da abincin da za su ci. Can kuma inda ake ɗiban arzikin suna can suna ta ɗiba. Wallahi wannan shine abin da yake faruwa. Kuma abin yana da alaka da manya, da shi yasa abin yake cinyewa. Suna da alaka da sojoji, suna da alaka da gwamnoni, suna da alaka da jami'an tsaro. Duk wani babba da yake wannan jihar ko yake ƙasa, in ma zai yi wata magana suna da wani abu da suke ɗan tsakura masa a bashi. Don haka gwanda su ta kashe mutane a kasa samun zaman lafiya, su ta ɗiban arzikinsu. Yanzu kamar rikicin da aka yi ta a Borno, Sambisa da waye-waye, ai fetur ne a wurin, akwai mai ne, akwai arziki ne a wurin. So in aka bari hankali ya kwanta ba ai ta faɗace-faɗacen nan ba, to ai hankali zai koma a ce to gwamnati ta je ta fara ɗiban wannan arziki don mutane su amfana. Duk abin da kuka ga ana yi a ƙasar nan na zubar da jini da kashe mutane, wallahi akwai hannun musulmi 'yan arewa, manyan ƙasar nan akwai hannunsu a ciki. Kurin munafurci ne ake ba a faɗa. Yanzu da ka zo ka tara kayi kaza sai ka an turo security a kira ka, me za a yi wannan bayani, ya za a yi a kaza, shikenan ba sa so a faɗa, ba sa so a faɗa. Amma a matsayin ku ne 'yan ƙasa, wallahi wajibi ko za su kashe mu gwanda mu gaya muku. Wannan shine haƙiƙanin abin da yake faruwa kurin. Kuma shi shugaban ƙasar da muke gani wallahi ya san wannan abun, amma wallahi ya fi ƙarfinsa, sai dai da taimakon wasu. Yanzu in ya tura sojojin ko ya tura 'yan sandan ko ya tura wani abu, to ai akwai masu ba su umarni. Su ma manyan sojojin ba suna da interest na samun kuɗi ba? Suna da shi. To harka ce ta tsiya. Me zan samu kurin? Ɗan Najeriya ya yadda a ta kashe ɗan uwansa inda zai samu arziki. So wallahi malam akwai son zuciya ne, kar ku yi mamaki ku ga wai abin nan yaƙi cinyawa, wallahi akwai son zuciya ne, wallahi. Yanzu malam Ahmad Suleiman yake gaya mana da suka sako shi dinnan muna magana shi, yace wallahi malam lokacin da aka zo za a dauke ni, yaran nan da suke kullun masu cewa za su harbe ni, za su harbe mu, a cikin su akwai wanda suka fashe da kuka, malam dan Allah ka mana addu'a, mun gaji da wannan kashe-kashen. Ya kamata a zo a yi sulhu da mu, sulhu, suna neman a yi sulhu da su. Suka ce su wannan sana'ar da aka sa su sun gaji da ita wallahi. Su ta kashe mutane ana samun kuɗi, wasu suna karɓan kuɗi suna abin nan, sun gaji. Wallahi malam abu da ke faɗa. Ya ce kuma yawansu ya wuce duk yadda kake tsammani, a cikin daji suke, sun fi mutum 1000 nawa. Ya ce kuma bindigogin da suke hannunsu ya fi bindigogin gwamnatin kyau da sabunta. Sababbin bindigogi ne na zamani ake ba su. Soja ku da za ka shi tsohuwar bindiga ta fi shekara 40, ta mafi shi a haife, yana rataye da ita. Shi wannan ɗan Zamfaran yake faɗa, ya ce wallahi kamar yadda aka yi, ce wallahi da helicopter a ƙauyukan muna gani, cikin dare za a zo mala ana sauke musu makamai da helicopter. So akwai hannun mutane manya a ciki. In za ku yi addu'a, ba wai su kaɗai masu kama mutanen ba, wallahi har manyan da suke da ra'ayi akan wannan abu, su ma sai an yi addu'a kansu. Ƙarshen zancen akar makalla, me za a samu ne na duniya kurin. Hatta harkar Boko Haram ɗin da ake ta magana, wallahi da yawa cikin yaran nan ba su san me ba, sa su kurin ake yi, Allah. Kuma akwai hannun ƙasashen waje. Kun ga ƙasar Faransa, tsinanniyar ƙasa kenan, mugaye ne, ba su da mutunci. Yanzu ko kwanan nan cikin waɗanda aka kama 'yan Boko Haram ɗin akwai 'yan Faransa, akwai 'yan ina ne, akwai 'yan ina ne.
ko cikin waɗannan 'yan kidnapper ɗin akwai 'yan Libya, akwai 'yan ina ne, gayya ne ake yi. An mai da abin kasuwanci kurin. So muna cikin musiba sai dai mu yi addu'a. Kuma ba wanda ya kubuta. Har ka ce wai akwai wani wanda ya kubuta. Kowaye kai za su iya zuwa su naɗe ka su tafi da kai, kowaye kai. In ka ga ba su kama mutum ba kurin, to Allah ne ya kiyaye. Lokacin da mutane suka yi gaskiya, suka sa son zuciya, suka ce duniya ce a gabansu, to za su ga bakin ciki kuwa. Gashi nan, yanzu baka isa ka je Katsina ba, Zamfara, kowa tsoro yake, ba abin hanya, da rana za a tsare ka a kame ka. Wasu tsinannu kurin suna samun kuɗi da abu. Taskun bakin cikin ƙasar nan, wallahi hawan jini sai kama kai kashe ka wallahi. Daga wancan sai wannan, daga wancan sai wannan. والله اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزه الدين يا رب العالمين.